Hassan Danja Idris Keti Abdul Yahuza cikin aiki. Kungwala ta kokarin dawa asali da kamar karfi. Sallama labarin gizo ko kiki kama ganau yafi. Masu kiba su ne jama'a suka yi wa zaton karfi. Ki nake so ki kula na Hassan Danja ba da farinki. Na zama in garma kowa ya biyo ni ya sha fama. Inda na kama da kauna ta mini tsani na girma. Wanne da so ko lallai zan bar shi cikin koma. Garkuwa za na zame miki so na gawaye za ya taɓa ki. Kishin da raina san ki nake har mun yi kamar juna. Nai burin farce a gare ki ta wurin ki hannuna. Ni ke kaɗai na rike abadan zan bayyana sirrina. Sarmadan ba mu rabewa Abdul Yahuza ne naki. Masu zaton in na rike soyayya ban rike komai ba. Gani cikin shauƙinsa da kauna ban kula kowa ba. Ni nasara a dukan ƙarni ba a samu kamar ni ba. Kin zama ni yau na zama kekin gaskata kauna na rike ki. Ni nazari da ɗaɗin so a zuciya ko ta zafi. In jira mai ƙaunar da yake zai ji shi kamar sofi. Haɗa na wanda nake a so ni na ga kamar yafi. Ba ni sukuni in ban tare da ke Idris Keti an gwanki. Haba 'yan mata kar da ki bar ni ina kallo. Ki amince in yi wa saura gwalo. Da lallai ayo na zama sha kallo. Alƙawarin za na riƙewa har abada ba da barinki. Shi aku mai kwakwa buri na ya gai suna. Babu rabon hanka kaye bacci a makwancina. Yanzu na lura na gane so baya da gwanin suna. Zan nazari kuma in yi tunani kan ƙauna ba a garaje. Mixed by Hadi. Sarauniya TV, tashar al'umma.